A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala ga mu nan ɗauke da karatu zamu ce na hisabi da gane ƙananan bincike cikin sauƙi dai. Shine muka ce bari mu sake farawa daga ɗaya dai insha Allahu saboda mu gwada wa kowa abun ta sauƙi da yardan Allah ta'ala, saboda da yawa ana yawan tambaya to kuma ba mu samun daman ansawa. Duk da mu ɗin ƙananan almajirai ne, ba wai sani muka yi ba, mu makarambani ne dai kawai. Insha Allahu to ga nan dai za mu fara karatun. Lallai to za ku ga waɗannan harafan da adadinsu, to su ne za a gani a dinga aiki da su. Ga nan adadin harafai na hisabin shine za ku ga ɗaya, in alif yana ɗaukan namba ɗaya, sai kuma za ku ga ba'un yana ɗaukan biyu, sai jimun yana ɗaukan uku, sai kafin yana ɗaukan huɗu, jimun yana ɗaukan uku, sai dalun yana ɗaukan huɗu, sai ko ha babba ko haƙuri shi yake ɗaukan biyar, sai wawun yana ɗaukan shida. Yawwa sai wawun yana ɗaukan shida, sai zaira ko zai'un yana ɗaukan bakwai, sai ha ƙarami yana ɗaukan takwas, ɗamar hannu yana ɗaukan tara, sai ya ko ya'ara yana ɗaukan goma, sai kaulasin yana ɗaukan 20, sai lanja yana ɗaukan 30, sai minja yana ɗaukan lanja yana ɗaukan 30, minja yana ɗaukan 40, sai nun'ara ko nun mai ɗaya yana ɗaukan 50, sai sin yana ɗaukan 60, sai ainu ko ambaki ko allikafa yana ɗaukan 70, sai fa'un kenan yana ɗaukan 80, sai sadi yana ɗaukan 90, sai ƙafuwau ko ƙau mai ruwa yana ɗaukan 100, sai ra'un ra kenan yana ɗaukan 200, sai shin mai ruwa yana ɗaukan 300, sai ta'un yana ɗaukan 400, sai sa'un yana ɗaukan 500, sai kaha'un yana ɗaukan 600, sai zal yana ɗaukan 700, sai radi yana ɗaukan 800, sai ɗamar hannu mai ɗigo yana ɗaukan 900, sai gambaki yana ɗaukan 1000. To kun ji yanda abun yake kenan insha Allahu ta'ala, sai ku riƙe shi. Wannan ne harafan bincike.